Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina mu kowa fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan channel din wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka daure ka yi mana subscribing ga channel din nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon video, kaga sai ka kalla. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo videos masu ilmantarwa wanda za su amfane ku da manya da tsofaffi da ƙanana da kowa da kowa insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel din insha Allah za ku ga abubuwa yanda za ku yi amfani da social media gaba daya, yanda za ku yi amfani da applications kala-kala da sauransu. Sannan ku danna mana alamar like saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa na ban mamaki. Sannan ku yi turawa abokanai da yan uwa da groups da kuke da su saboda su ma su amfana. Muna godiya. Ga mai tambaya ko wani abun faɗa zai iya yi a comment insha Allah, muna gani za mu ba shi amsa nan take. A yau insha Allah zan nuna muku yadda mutum zai kare Facebook ɗin shi daga hannun hackers wato miyagu. 'Yan damfara sun yawa suna hacking ɗin account ɗin mutum. Sai mutum ya buɗe account ɗin shi tun shekara 5 baya, sai wani ya zo a kwana ɗaya kawai ya yi hacking ɗin shi ba tare da ya sha wani wahala ba. Kai daga sha wahala an maka hacking shikenan. Kila kana da pages, kana da groups wanda kake da su, kila kana da abokanai ma sun kai 5,000, amma wani ya zo ya hacking ɗin shi, kaga ba daɗi kwata-kwata. A baya mun yi video yadda mutum zai kare WhatsApp ɗin shi daga hannun hackers. Idan baka kalla wannan video ɗin ba, zan sa shi a description saboda ka samu ka kalla. Yanzu za mu shiga Facebook ɗinmu kenan. Yanzu ga Facebook ɗina zan shiga. Bayan na shiga Facebook ɗina, kun ga yanzu haka Facebook yake ko? To bayan ka shiga Facebook ɗinka sai mu je inda aka ce wato za ku ga nan alaman ɗigo wato abu guda uku, layi guda uku, sai ku shige shi. Bayan ka shige shi sai ka je ka yi scrolling ƙasa, sai ka duba settings, ga inda aka sa settings and privacy, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi sai ka fito maka da wani abu, sai ka sa settings ɗin nan ka shiga wannan. Bayan ka shige shi za ka ga inda aka sa security and login. Wannan security wato da login da aka yi, yanzu kuka duba za ku ga sunan kala-kala da wa'inda suka yi login wannan application din nawa, Facebook din nawa da sunana, ga wayoyin nan duk an nuna a nan. Idan kana son ka canza password ɗinka na Facebook ɗinka sai ka sa, zan ba ku shawara duk wanda zai buɗe Facebook ya dinga sa password mai ƙarfi. Wani kalan ne password mai ƙarfi? Shine ka sa letters da kuma numbers. Ka haɗa letters da numbers. Idan a san zamu ne ka haɗa da wani at, kamar at Gmail, amma ka sa Gmail, ka sa email ɗinka gaskiya, amma kuma ka sa password musamman letter da number a haɗe. Yawwa, wannan yana rage duk wanda ya zo in ba mai karatu sosai ba bayan da zai yi hacking account. Amma ku daina sa letters kaɗai ko kuma email ɗinku kawai, a'a, sa letters da numbers. To yanzu za mu shiga nan two-factor authentications, za mu shige shi. Bayan mun shige shi sai ka danna wannan alaman, wato za su turo mana da code ɗin nan muna so su turo mana ta message ne saboda mai saurin ganewa. Yanzu sai ka zaɓa number da kake so. Idan kana amfani da number 2 ne sai ka zaɓi, kuma baka so a wannan number misali sai ka sa add number, sai ka rubuta number da kake so a turo ma. Yanzu to tunda muna da wannan number za mu shige shi, sai ka sa continue a nan ƙasa. Bayan ka sa continue sai ka ɗan jira ya ɗan bada. To yanzu za ka jira ne su turo code. Akwai wani digit code da za su turo guda 6. Yanzu ga shi sun turo mana, sai mu rubuta shi 548. yawa, kun gan shi 548-28289. kun ga yanzu sun tura mana, ga sunan ya tabbata. Sai ka sa continue a ƙasan nan, sai ka jira for your security. To an ce in sa password ɗin na, amma kai ba za a tambaye ka wannan ba. Gashi nan muna sawa. To gashi sun ce two-factor authentication, gashi nan we will send. Yanzu dai gashi da a takaice mun sa mun yi kare Facebook ɗinmu, ba wanda ya sai ya taɓa mana Facebook. Yanzu ba zan canza wannan password ɗin saboda tsaro.
to saboda tutorial za mu canza shi. To kun ga yanzu shikenan, yanzu za ka iya kunna wajen nan idan kana so za a dinga turo maka receive text notification about new message. Idan kana son a dinga turo maka message abubuwan da ya shafi Facebook ɗinka ta text, sai ka kunna wajen nan. To duk test in kai duba test ɗinka zaka ganin message, wannan yayi like photo ɗinka, wannan yayi kaza, ga sunan duk anan a test zaka gani, amma ba mu bukatar shi. Bayan ka gama sai ka sa done, sai ka koma baya. Yanzu kun ga shikenan mun yi two factor authentication ya samu on. Idan kana son ka kashe kuma ka canza ko kuma makamancin haka sai ka sa turn off, sai ka canza shi. Yawa, wannan shine two factor authentication. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan video. Allah da fatan kun fahimci video sosai. Kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku tura wa friends da abokanai da yan uwa da groups, da kuma kar ku manta ku yi mana liking. Muna godiya, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.